wata fadakarwa za a yi game da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matse jikinsu su bayyana al'auransu musamman a manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu. Fadakarwar da zan yi musu a takaice abin da ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayakunu fi akhir zamani nisa'un kasiyatun ariyat, a ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Bar wajen fassara wannan hadisi yace tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharaɗi na hijabi in ya zanto wadatacce ta ya rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannunta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyanta yake waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta suna cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace tana cikin kasiyatun ariyat, ga ta da tufafi amma tsirara take dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Haka kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gaman mai saka bane, mai shara-shara ne ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan mace ta sanya turare ko man shafawa mai kanshi, wannan kaya an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai da cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatun, ku tsine musu domin su din tsinannu ne. Kai aikin ba karami bane ba. Sai kuma yace wallahi la yajidna rihal janna, yace wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga ratar tafiya wuri kaza zuwa wuri kaza, haka ya faɗa a wannan riwaya. Amma a wata riwaya ya fassara min masirati 500 am, ana jin kamshin aljanna tun tsawon tafiyar shekara tafiya 500 ana jin kamshin aljanna. To su kamshin aljanna ma ba za su ji ba. Da haka ya 'yar uwa musulmi, ki suturce kanki, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncin gidanku. Abin da yake wajibi ga iyaye su tilasta wa 'ya'yansu, yayye su tilasta wa kannansu, mazaje su tilasta wa matansu yayin da za su fita gida su fita ta mutunci wadda za su rufe jikinsu, kar su zanto kasiyatun ariya, gasar tufafi amma kuma a tsirara, domin in sun shiga wannan sun shiga babin an tsine musu. Sannan lalle hijabi ya zanto ba irin cosmetic hijab bane ba, ba na ado bane ba, kaya ne ba yabo ba fallasa, ba zaben sarauniyar kyau zaki ba. To ai wulakanta kai ne ma ki fita a tsirara, gashin kanki a waje, kuma da an yi magana ta dariya da wadda ba dariya ba ki yi dariya, ki yi murmushi, kin shafa hoda, kin shafa jambaki, ma'ana kamar kina kada kanki kararrawa kina cewa gani for sale, ina mai saye. Wannan rashin mutunci kenan, rashin kyautawa kenan. Sannan kina cikin la'antar ubangiji, sannan kina cikin kaskanci ranar tashin kiyama, sannan duk wani mai mutunci ba zai sha'awar ki ba. Sannan kin zama araha, da wanda ya kai matsayinki da wanda bai kai matsayinki ba kowa na iya taya ki. Yadda kika san abincin da ya kwantai mai shi na neman kai da shi, haka kika zama araha a gaban maza. Kowa ya rena ki, kada ki dauka cewa burgewa kike, kar ki dauka cewa cinyewa ne. Ma'ana da ke da fulawa da aka shuka a bakin titi don ta yi wa titi ado duk matsayin ku daya, ke ma kina yi wa titi ado. Da wanda ya bada kuɗin sadaki da wanda bai bada sadaki ba, kowa na kallon ki a araha. Mai mutunci ita ce wanda ba wanda zai kalli inda za a yi sha'awa a jikinta sai ya biya sadaki. A sisirce cikin mutunci, wannan ta san mutunci kenan. Amma ke matar kowa ce, duk inda kika wuce mayu suna bin ki da ido. In ma wani bai gani ba sai ya zunguri dan uwansa, ga ta nan ga muguwar nan tana. Don zai amfani shi ke. Dan Allah wace ce za ta zo ta zama haka? Waye zai so kanwarsa ta zama haka? Wani uba ne mai mutunci zai so yarsa ta zama haka? Amma sai ga iyaye suna kallon yayansu suna yin wannan, ko da hujjar boko, ko da hujjar yara ne matasa, ko da hujjar in ta girma ta daina. To wace baka za ta girma ta daina ɗaya idan ta mutu kafin ta girman fa? Sai ga wa yana ganin kaddansa a cikin wannan shiga. Wani namijin ma mara kishi da yus wanda manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba, yana ganin matarsa ta yi irin wannan shigar. Wani ma in matarsa ta sa hijabi shi bata burge ba, so yake yi ya nuna wa abokanansa kyan matarsa, a gani a ce shagewa ne, matarsa kyakkyawa ce, ma'ana sai an zage shi hankalinsa ke kwanciya. Haba
wani irin ci bayan tunani da ci bayan kwakwalwa muke da shi har muka kai irin wannan matsayi? ma'ana matarka ta zama ba taka ta kai ɗaya ba, taku kai da abokananka? Allah rufa mana asiri, Allah ganar da mu. Amma lalle ya kamata ƴaƴanmu da kannanmu mata su fahimci haɗarin da suke fuskanta, cewa sun shiga ne cikin tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam.